Annabi ya yarda, Annabi ya yarda, Fatima ta yarda, Fatima ta yarda, su Annabi sun yarda, ba za mu ji kunya ba. Masalin girma sa Annabi kofar alfarma, Annabi, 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 Annabi ba wasa ne ba. Ilahu gwanin bauta, gani da hajata, ka amshi bukatata, rera kasidata, gaɗa sabanta, kamini da manarta, ba zan saki layi ba. Ka kagi salatinka, ka yi wa ma'aikinka, da ali sabanka, tijani waliyinka, da bai taɓa aibi ba. Da barama na roƙa, na kaula bawanka, mutuwa ta ƙofarka, na yarwa muradinka, na yarwa muradinka, ba kai masa sa'a ba. Shehu mai bolarinka, wasu ɗarmu zuwa gunka, ɗan bawa na muridanka, dole ne in gaida ka, ban kirayi dalili ba. Salamu ala Mahdi, Muhammadu Huzbiyadi, a ya ƙofar madadi, yana mana ba adadi, ba zai mana gori ba. Haske mai haskawa, kogi mai shayarwa, jiki mai motsawa, da baya karewa, ba a yi masa geji ba. Mai alamtar aya ce, da ilahu yake zance, dan ya nuna buwaya ce, masu kinka su lalace, ba sun nufi Allah ba. Wasu ɗarmu ga Allah ne, mai hawa da dalili ne, shi ya nuna sanayya ne, shi ya zo da buraka ne, ɗa ban ga misali ba. Na faɗa muku turran nan, ya rasulillahin nan, shi yake bisa aikin nan, daga annabi shi kenan, ba a ba wani bawa ba. Shi fa annabi sirri ne, hasken alƙibla ne, shi adan zamani ne, shi fa annabi fardun ne, wasu san ba su gane ba. San ka ibada ne, ya ishe mu dalili ne, kai ka bautu ga Allah ne, ɗan halubbin lubbin ne, tun ba a yi azaliya ba. Mai gida ƙarshen zance, naka naka a tantance, tafiya mai tsafta ce, na hayar da kalam
son ka ba laifi ne ba. Ka daɗe a misalinka babu wanda ya gane ka, mai tsatso duka tsarkaka an takaita buruzinka tun a can baka motsa ba. Ya muɗal sama sirrilla, ya mu'azzama kanzilla, da kai ne babulla, da an ta habibulla wanda bai taɓa shirka ba. Mai yabo duka ya zautu a cikin halayya tu, da mun ga isharatu wanda ya ji ya himmantu don ba zan ki biyayya ba. Mai ado da risala ne, takama da wulaya ne, rahamar al'umma ne, wanzuwar alkhairi ne, da bai mana rowa ba. Lafiyayyen sufaye, mai zaratan hannaye, mai adansa da koraye, mai rawa mai nanaye, annabi ba wasa ne ba. Suna can sama sun roƙa, ga na can kasa gefenka, an yi duta dalilinka, ɗa'insu da jinninka ba su yarda ku saba ba. Mai cikar dukanin kadari, shugaban da ya zambari, alkiyama ce ashari, ni da kai na yi alfari, da ban nufi gairi ba. Duniya labari ne wanda ba shi da tabbas ne, mi riko da abin so ne, za ya kai mu ga Allah ne, san ba mu yi asara ba. Lahira inuwar bako, dole za mu kai sako, inda annabi zan roko, gunsa zani da ɗan koko, ba zai iya miƙan ba. Da baba lifan nan, hadimin hadarar kan nan, wanda ya rike sankan nan, da ba shi bukatar nan, dan baka ki ka amsa ba. Annabi karɓi kasidata, kana yarda inanata, in yabanka inanata, annabi yarda in sabanta, dan ba zan yi saranda ba. Zainab ta sirakan nan, mai yaban hadarar kan nan, ni na rera kasidan nan, annabi taimaki bai wannan, annabi taimaki baiwar nan, yarka bata taba shirka ba.